‘Ya'yan uwa ga gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na san cewa duk muna faɗake kan cewa karatunmu na littafin Talbis Iblis mun sauke littafin. A ranar an yi tambaya. Cikin tambayoyin an tambaye ni menene ko wane ne ya kashe Hussein bin Ali jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake da ma ranar yayi kusa da ranar da ake ranar Ashura. A lokacin da na yi himma amsawa, wani ya bani shawaran cewa yana da kyau a ce a bari a shirya masa lokaci na musamman. Sai na karɓi wannan shawarar. To alƙawalin shine satin da ya biyo baya zan zo yin amsa. To a satin akwai ƙungiyar mata na Women in Da'awa sun yi national conference da suke yi na ƙasa a nan lafiya. To ina cikin wanda suka je ba da lecture. To dama da farko ban faɗi ba saboda sun bani lokacin cewa zan yi kafin Juma'a. To sai na yi tunanin bayan na gama na yi Juma'a lokacin karatu zan zo yi karatu yi bayanin. To bisa kaddarawar Allah sai sun canza lokacin ya koma karfe 6, cewa zan fara karfe 4:30 zuwa 6. To wannan sai na yi tunanin zai yi wahala a ce na bar wajen 6, saboda haka sai na bukaci a janye batun zuwa yi bayani. Juma'an da ya biyo baya da nake da alkawalin zuwa kuma ranar kowa ya san an yi hadari da ruwa sosai, wannan shi ya ana sai ban iya zuwa ba. Sai na kudura zan zo yau don in gabatar da bayanin bisa ikon Allah, wallahi na manta shaf. Sai da na je karatu jiya shine sai wani bawan Allah ya tunatar da ni alkawalin da na yi, in ba haka ba na manta da magana. Zan yi ƙoƙarin gabatar da abin da ya sawaka insha Allah, tare da fatar Allah ya saka mana albarka a ciki. Idan ana son a san labarin, yana da kyau a ce labarin ya koma da baya sosai, saboda mutane su zamo bisa basira kan abin da suke sauraro. Amma asali abin da ya haifar da bala'in shugabanci, amma kuma waɗanda suke da kwaɗayin shugabancin su ne suka yi ƙoƙarin haɗa bala'in kuma ya zo ya addabi musulmi tun daga lokacin har zuwa yau. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, kaf musulmi kansu haɗe ne. A lokacin ko da a ce misali akwai ƙungiyar kaza, babu irin wannan, balle a yi maganan wasu ɗariƙu da bid'o'i babu. Kawai abin da ake dan bambance sahabbai da shi a lokacin shine akwai al-ansar, akwai al-muhajirun. Ibncin al-ansar su ne waɗanda suka karɓi bakwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka da sauran masu hijira. Al-muhajirun su ne sahabbai da suka yi imani da manzon Allah da farko irin su Abubakar, su Umar da sauransu da suke Makka. Waɗanda suka karɓi musulunci ba mutanen wannan yankin ba ma, kamar irin su mutanen Rum da sauransu, duk a lokacin da suka haɗu a Madina gaba ɗaya fahimtansu guda ɗaya ne tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ba a rasa bambancin fahimta, wannan yana rika faruwa, kamar bambancin fahimtar da ba shi da dangantaka da aƙida. Misali a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, kar wanda ya sallar la'asar yau sai a Bani Quraiza. Anan an samu bambancin fahimta. Wasu sun fahimci cewa annabi yana nufin kar a yi sallar la'asar sai an je Bani Quraiza. Wasu kuma suna fahimtar cewa manzo yana nufin a yi sauri a je Bani Quraiza kawai, idan lokacin la'asar ta yi a hanya a tsaya a yi sallar la'asar. Ire-iren waɗannan ƙananan bambance-bambancen fahimtar suna nan tsakanin sahabbai, amma ba sa yin tasirin kome. Kawai sahabbai suna fahimtar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da kowa akan abin da ya fahimta, ba a samun damuwa. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, abin da ya biyo baya shine
rikicin farko da ya kokarin kawo damuwa shine wane ne zai zamo khalifan annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da sahabbai suna tare dukansu a kofar annabi sallallahu alaihi wasallam suna jin zafi da juyayin rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe a lokacin akwai yan uwansu al-ansar su kuma sun je sun taru a wani wuri ake kira Saqifa, suna mitin, suna tattaunawa ya kamata ya zama khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan tattaunawar ta ɗanyi nisa suna kai har sun fara su amince da wani mutum guda ɗaya a cikinsu wanda shi ne zai zama khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna cikin wannan sai aka je aka ba sahabbai al-muhajirun da suke gidan annabi sallallahu alaihi wasallam suna juyayin rasuwa, aka ba su labari akwai yan uwa al-ansar suna nan a Saqifa suna taro suna kokarin zaben wane ne zai zama khalifa bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take Abubakar da Umar a matsayinsu na manya sai sun jagoranci yan mutane kaɗan, su ma sun bar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam wajen rasuwa sai sun je Saqifa. Da suka je kai tsaye suka shiga cikin taron. Da suka shiga sun yi kokarin wayar da kan yan uwansu al-ansar cewa da bai kamata a ce wannan yanayin da muna ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, duka muna cikin juyayi da damuwa, bai kamata ku zaga ku zo ku taru a nan kuna tattauna wannan muhimmin matsala ba. Domin tunanin Abubakar da Umar a lokacin shine idan wannan zaman nasu ya haifar da zaben wani mutum a cikin su ya zamo khalifa, to kuma sai ya zamo sauran musulmi ba su amince ba za a zauna lafiya ba. su kuma duk abin da zai kawo damuwa ba sa kaunansa. To nan take suka fara Umar ya miƙe zai fara bayani sai Abubakar ya miƙe ya ce dakata Umar ya yi shiru. Abubakar ya fara wa mutane bayani yana cewa nanu muhajirun awwalun nas islaman wa asanuhum ahsaban wa matun da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasaba, yana ta bayani yake cewa mu ne almuhajirun, mu ne farkon waɗanda muka karbi musulunci, mu ne muka fara yin musulunci tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fi samun dangantaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi ta bayani, a ƙarshen bayaninsa sai ya ce al'a'immatun quraishin, ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wanda za su shugabancin nan quraishawa ne, to su kuma al'ansar ba quraishawa ba ne. To duk da zafin da aka ji a wajen, domin kafin waɗannan biyun su zo, su waɗannan sun fi samun matsaya. To lokacin da suka zo, abin tattaunawa sai an samu bambancin fahimta, kuma abin ya fara zafi, domin a cikin ansar wani ya ji zafi sosai, ya ce abin da za a yi kawai shine ku shugaban ku nan, ba za mu amince da wani shugaban da ku za ku amince da shi ba, tunda ba ku amince da wanda mun amince da shi ba. Wurin ya yi zafi. To ana wannan hayaniyan shine Umar ya miƙe ya bayani, shine Abubakar ya ce da aka sai shi ya tashi ya yi bayani. A ƙarshen bayaninsa kuma ya faɗi cewa annabi ya ce shugabanni daga Qurayshawa za a yi. Abin da zai baka sha'awa da sahabbai shine duk da cewa Abubakar yana bangaren almuhajirun ne, al'ansar bangaren su daban, amma yana karanta cewa annabi ya ce, sai kowa ya ba wanda ya sake jayayya. Yanzu an amince, da ba wanda ya jayayya sai ya ce ma Umar, kawo hannunka na mai kan baya. Sai Umar ya ce ba zai yiwu ni in zama shugaba, kai kana nan ba zai yiwu ya kama. Sai ya ce sai dai kai ka kawo hannunka ni na yi maka mubaya. Abubakar ya mika masa hannu ya yi ma Abubakar mubaya. Daga nan rikici ya kare, duk wanda suke wajen da al'ansar da almuhajirun duka sun zo su yi ma Abubakar mubaya, an amince. Da Juma'a ta yi kuma, ranar Juma'a Abubakar ya je ya tsaya a gaban mutane ya yi kuduwa. A ranar kuma duk wanda a lokacin zaman farkon nan ba sa nan, duka sabbai sun zo su yi masa mubaya, suna mubaya shi ne a matsayin zaɓe. To amma a lokacin da ake wannan ba Aliyu dan Abi Talib a wajen, domin shi yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Bambanci ce dan dan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ganinsa ne, in ba haka ba shi manzon Allah shine uban goyonsa, tunda uban goyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine baban shi Abu Talib.
to lokacin da manzo ya lura Abu Talib shekaru sun fara mishi yawa kuma yanayin rayuwa abubuwa suna yin tauri sai shi ya ɗauki Aliyu a matsayin shine gungunansa ya aji shi a gidansa tunda ya zama yana zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefe guda shi surki ne shine ya auri Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ji a jikin shi ba zai yiwu a ce ya bar nan ya tafi Ta'ifa ba saboda haka bai yi ba mu bayan da aka yi ma Abubakar na farko shi baya a ranar Juma'a ko kuma kafin Juma'a shi Abubakar ya neme shi wata ruwaya ta nuna bayan Juma'a domin ranar Juma'a da ya yi sallah ya taba bai tsaya an yi mubayan ba sai Abubakar ya sa an nemo shi ya zo ya ce da shi haɓa sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka so a ce ka zama sanadiyyar raba kan musulmi ya ce a to kai mu mubaya domin mu haɗa kan mutane saboda wasu a lokacin sun fara zaɓawa cewa da ya kamata ce Aliyu ne khalifa domin kuwa shi ne yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam to Abubakar ya tsinci wannan bayanin da fahimta sai ya kira Aliyu da ya zo ya ce da shi ya ba sirkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi yabo mai kyau sai ya ce to kai mu mubaya kar kai abin da zai raba kan musulmi ya ce to ya mika masa mu ya mubaya shikenan maganan ya kare ba ko Abubakar ya ci gaba da khalifanci bayan shekaru 2 zuwa 3 Allah ya kaddara shi ma ya rasu to amma shi kafin ya rasu hankalin shi ya gamsu da Umar sosai sai ya kira Umar ya sanar da shi cewa ina son idan ni na mutu kai ne za ka zama khalifa a bayana ya yi mishi wa'azi mai zafi saboda tun dama kafin ya yi masa wannan wata rana da ya lura yana kwanci a kan gadon mutuwan ya fahimci cewa zai mutu sai ya kira Fatima yarsa sai ya kira yarsa Hafsa ya kira Aisha yarsa ya ce da ita ku bincika a cikin dukiyan da zan mutu bari duk abin da kun samu ya karu akan dukiyan da nake da shi kafin na fara khalifanci to ba nawa bane a kwashe a ba wanda zai zamo khalifa a bayana Aisha ta ce da suka bincika abin da suka samu ya karu sun samu raƙumi guda ɗaya da bawa guda ɗaya wannan ya karu bayan zamowar shi khalifa akan dukiyar shi na farko sai sun kwashe sun kai ma Umar a lokacin Abubakar da ya rasu da sun je sun same ya sun ce Abubakar ya ce mu kawo maka waɗannan domin ya ce mu bincika a dukiyarsa bayan da ya zamo khalifa me ya karu domin bincika abin da muka samu saboda haka ya yi umurcewa mu kawo maka sai ya kama kuka amma ya karba ya aje amma ya yi ta kuka ya ce Abubakar zai ba duk wanda zai biyo bayan shi a shugabancin nan wahala idan dai a duba dukiyansa duk abin da ya karu kar ka manta ba lokacin da Annabi yana raye ana zuwa jihadi har da shi kuma shi ma ana raba ganima har da shi wannan ba shi ma ana raba ganima har da shi kuma shi dan kasuwa ne yana kasuwanci yana samu amma buya kamar da ke gawa ya ce in wani abu ya karu akan abin da yake da shi a da to a kai makali to lokacin da ya kira Umar daga ƙarshe ya yi masa wasiya ya ci faɗa sosai da ya gama masa fara abin ya zamo kaman zuwa ranar Litinin sai ya tambaye diyarsa Aisha yau menene ta ce Litinin sai ya ce to zai iya yi wakila yau zan mutu to idan na mutu a yau ko tun dare ku kai ni kabari a ce a kai ni kabari abin ne amma ya riga ya bukaci idan ya mutu a gaishe gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ne shi to a ranar Litinin din bai rasuwa har aka je ranar Talata sannan sai ya rasu to sai sun je an tona rami
an sa kan shi a setin kirjin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi ƙasa kaɗan, annabi ya yi sama. Dama shi bai taɓa yarda wani abu ya sa ya nuna ya je kusa da annabi yana nuna ya kansu daidai ba ya yi. Sai sun tona masa kabari a gefen annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan, amma shi kan shi yana setin kirjin manzon Allah, sun binne shi a wajen. Da tun da ya riga ya naɗa khalifa, daga nan Umar ya ci gaba da shugabanci. Umar yana cikin shugabanci, wata rana wani bawa Abu Lulatul Majusi ya je ya fahimci cewa ya kamata ya kashe Umar. A cewansa Umar baya musu yadda suke so, saboda haka ya je ana sallan subahi, Umar ya fita yana kiran mutane a fita sallah, hayya ala sala. Kawai ana cikin sallah, ashe shi yana nada takobin shi mai baki biyu. An fara sallah sai kawai ya shiga da ƙarfi, sai ya je ya soki Umar da takobinsa. Umar ya ce ma mutane a kama shi, amma in an kama shi kar a mishi kuni. In shi ya mutu to a kashe shi kadai, ba ruwan wani, shi kadai ne ya kashe shi. In kuma bai mutu ba, zai dubi me ya kamata ya yi a sakamakon raunin da ya masa. Bisa kaddarawan Allah, Umar ya rasu, amma Umar ya yi shekara 10 yana shugabanci. To shi Umar kafin ya rasu sai ya zaɓi mutane 6, shi ya zama cikon na 7. Su ne Supreme Council, su ake kira shura, yana rika zama da su. Da lokacin da ya rasu sai su Supreme Council sun yi tunanin a cikinsu waye ya kamata ya zama khalifa. Daga nan bisa ikon Allah duk suka yi ittifaqi akan a zaɓi Uthman bin Affan ya zama khalifa a bayansa. Duk fahimtarsu yana nan a guda ɗaya, ba ka samun wani damuwa tsakanin. Sai dai ƙananan abin da ɗan adam ba za ka rasa ɗan rashin fahimtar da zai iya samuwa ba. In ba haka ba, tsakaninsu akwai lafiyayyar fahimta. To Usman yana ci gaba da shugabancin shi. Lokacin da shugabancin nashi ya kai kamar wajejen shekaru 10 yana kujerar shugabancin, sai wasu abubuwa sun fara tasowa. Abubuwan da suka taso shine wasu sun fara zargin cewa bai yi adalci ko baya yin adalci, saboda akwai abin da suke fahimtar ya kamata a ba su ko a ba wasu, ba a yi haka ba. Yana naɗa shugabanci, yana naɗa gwamnoni, suna tuman shi da naɗa wasu mutane wanda a fahimtansu yana son kai. Maganganu irin waɗannan suka fara yaɗuwa da yawa. To shi a matsayin shi na shugaba, shi ne liman, in ya zo kudu ba zai yi kokari ya yi bayani yadda kowa zai san gaskiyar abin da ke faruwa. Ana wannan halin kuma ɗan surutun da yake tasowa daga Madinan nan, sai aka kwashe aka je masu yaɗa masurutu, masu haɗa fitina, suka je har yankin Sham suka faɗi musu. Waɗanda aka faɗi musu kuma su ba sabbai ba ne, mutane ne da suke kamar sababbi a musulunci, ƙabilu daban-daban ne waɗanda yawansu su ba musulmi ba ne, daga baya da karɓi musulunci kuma bai daɗe da karɓar musulunci ba. Da wannan yana faruwa sai kawai aka samu wasu masu kiraye-kiraye motsa fitina. Masu kiraye-kirayen abin da suke cewa shine bai kamata Usman ya ci gaba da shugabanci ba, kuma domin baya adalci ya kamata ya sauka. To a daidai lokacin kuma an dace yana caccanza gwamnoni, sai ya cire wani gwamna sai ya sa wani a majalisa. To ana cikin haka akwai wani mutum da aka iya nada, sunansa bin Adimiya. To shi wannan mutumin fasikin mutum ne, amma kuma suna da dangantaka, kuma shi mutumin yana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma can da nisa. Da ya nada mutumin, amma shi ya nada saboda wata manufa, domin mutumin yana da maganin masu laifi. To sai ya nada shi a wani wuri da ake kira Hims. To mutanen wannan wurin an samu ɓata gari masu yin abubuwan da bai dace ba, suna abubuwan banza.
sai ya naɗa shi domin ya je ya yi maganin mutane. Sai wannan ya ƙara yawa wajen zargi, to ana cikin haka sai ya ce ya cire Muawiya. Sai Muawiya tun da shi ne gwamna a Sham tun lokacin da Abubakar yake khalifanci, shi ne gwamna. Umar ya hau khalifanci ya sake tabbatar da shi a Sham. Lokacin da shi ma Usman ya hau sai ya sake tabbatar da shi. Kaga anan ya lashe wajajen shekaru 30 zuwa sama yana shugabancin a wuri, shi ne mai yankin. Wannan ya ba da dama ya yi ƙarfi sosai. To shi ana wannan halin abubuwa suna tafiya, amma yanayi babu daɗi. Shi kenan sai wasu suka haɗu da yawa daga yankin Sham a daidai lokacin da yana ƙoƙarin cire Muawiyan nan. Ana samun matsala, yanayi na kawo damuwa, sai ya bar Muawiya, ya yi shi ya bar magana. To waɗancan masu ƙoƙarin kawo tashin hankali in sun zarge shi a gaban Muawiya, sai Muawiya ya buɗe musu ta, ya ce khalifa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban musulmi, ba zai yi wa yaka ba. Ya ƙi yarda a rika kawo mummunan maganansa a gaban shi. Daga nan maganan kamar bisa alamu na nuna cewa abin suna yin sauki. Ba an kana ba sai masu kiraye-kirayen fitinan nan suka shirya cewa ya kamata su yi gangami su je Madina su sami Usman, dole ya sauka daga shugabancin ko duk abin da zai faru ya faru. Wannan kuma sun samu dama sun aikata. Amma shi Muawiya tun suna yankin Sham ya yi ƙoƙarin ja musu birki, amma sun yawa ya rasa yadda ya iya da su. Sai da ya yi ta musu wa'azi jikinsu ya yi sanyi, sai ya ce to yanzu ya aika ya sanar da Usman, sai Usman ya ce ka zaɓi mutane a cikinsu ku turo mu. Da ya turo su sun zo suna kan hanyar zuwa, sai sun tsaya a wajen wani gwamna Abdurrahman, sun ce da shi ga halin da suke ciki. Shi ma ya musu wa'azi ya ce kar su je su yi tashin hankali. Sai da za su je su amsa kiran Uthman bin Affan, khalifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka iso, Usman ya yi ta musu wa'azi, sun kuma gamsu da wa'azin, sai sun koma. Ya ce su koma, sun koma. Bayan wani lokaci, shaidanu sun sake zuga su, sun sake tasowa, sun fi da yawa, sun sake tasowa suna dawowa, sun fara samun shi Muawiya. Muawiya ya sake musu gargadi, ya sanar da Usman, Usman ya ce ka turo. Da suka zo Usman ya sake musu fara, ya musu wa'azi, sun nuna sun gamsu, jikinsu ya yi sanyi. Sai ya tambaye su, to yanzu me kuke so? Suka ce abin da muke so shine yanzu za mu rabu zuwa garuruwa, ba za mu sake komawa mu taru a wuri daya ba, balle mu sake samun damar tattauna fitina. Shi kenan suka koma. Zai yiwu ko wannan a zuwansu na biyu ko a zuwansu na uku. Bayan sun koma sun yaru a garuruwa, ana nan kuma sai wasu kuma na musamman tare da haɗin gwiwan waɗannan sai sun sake shirya fitinan daga yankin Sham ɗin har yanzu. Sun sake tasowa, sun je sun sami Muawiya ya ja musu kulli, ya musu wazi. Su ma da ya sanar da Usman ya ce ka bar su zo. Da suka zo waɗannan su ne suka ce sun bijire ma nasihan Muawiya, sun bijire ma duk abin da shi Usman zai faɗi musu. Sun ce dole kawai ya sauka a shugabanci, sun gewaya gidan shi, sun ce sun sa masa takunkumi ba dama ya fito. Da wannan sun hana shi fita sallah, ba dama ya fita jami. Sun ce in ya fito za su kashe shi. Manyan sahabbai da suke raye a lokacin sun bukaci ya amince su yi shirin yaƙi, su yi yaƙi da mutanen nan. Ya ce ni saboda ni ba za a kashe ko mutum ne ba, ban yarda ba. Akan a kashe wani saboda ni goma ne a kashe ni ba zan yarda a kashe wani. Sun koma sun dawo sun yi ya ce shi ba zai yarda a kashe wani saboda shi ba za a yi yaƙi saboda shi ba za a yi ba. Ƙarshe da suka nace da wannan, sahabbai wasu kamar Aliyu bin Abi Talib ya tura ‘ya'yansa Hassan da Hussein. Sauran sahabbai da suke da yara matasa sun tuttura ‘ya'yan cewa su je duk abin da zai sa a taɓa Usman kada su amince da shi. To sai dai mutanen sun yawa yanda abin ya gagara magantuwa. Ƙarshe bisa kaddarawan Allah, Usman yana zaune na karanta Alƙur'ani, sun shiga cikin gidan sun kai shi.
bayan sun kashe Usman sai sahabbai da suke a Madina a lokacin suka yi tunanin to yanzu sai mu zaɓi manyan sahabbai a cikin mu. To dama a cikin sahabbai akan ce wanda ya fi daraja Abubakar, bayan shi sai Umar, bayan shi sai Usman, bayan shi sai Aliyu, bayan waɗannan sai wanda aka musu albishir da aljanna mutum 10, bayan su duk wanda ya je yakin Badar, bayan su waɗanda suka yi bai a Ridwan. Haka ake fifita darajoji tsakanin sahabbai. To sai aka duba akwai wanda suka yi yakin Badar aka zazzaba, akwai waɗanda suka yi bai a Ridwan aka zazzaba, duk wanda suka nan suna nan an harharu. To ya kamata ya zama khalifa bayan Usman, sai duka sun yi ittifakin cewa ba wanda ya dace ya zama khalifa sai Ali. Daga nan sai suka naɗa Ali, kai masa mubaya'a ya zama khalifa. Aliyu kuma da ya hau ya fara aiki, abin da ya fi bashi muhimmanci shine dole ne yanzu ni tunani yadda za a magance fitintun nan da suke tasowa. Saboda haka ya kamata dole a fara samun canje-canje. Sai Aliyu ya fara tunanin a caccanza gononi, saboda waɗanda suke kawo fitinan nan ba suna Madina ba ne, suna zuwa daga wasu yankuna ne. To sai yana fahimta a caccanza gononi. In an caccanza gwamnoni, wannan zai ba da dama a ce an ma fitintunun an karya lagon fitintunu. To yana cikin haka sai ya bukaci ya canza Mu'awiya kuma ya riga ya yi girma, ya yi ƙarfi a inda yake, sai ya ce ma Aliyu shi ba zai sauka ba zai canzuwa. Menene dalili? Ya ce saboda ya kamata kafin mu ɗauki wani matakin naɗa shugaba ma, abu na farko ya kamata a waɗanda suka kashe Usman a yi hukunci a kansu kafin tunanin naɗa shugabanci. Aliyu ya ce a'a, idan babu shugabanci ya za a yi a ce an yaƙe su? Ba a yin yaƙi sai da shugaba. Ya za a yaƙe su? Dole sai an yi shugabanci sannan a samu daman ɗaukan mataki bai ɗaya da za a magance abin. Daidai shi Mu'awiya bai gamsu da wannan fahimtar ba. Da ya ki gamsuwa da wannan fahimtar, sai aka samu wasu shaidanu kuma sun fara fitowa suna nuna cewa tun asali da ma Aliyu ne ya kamata ya zama shugaba. An mishi rashin gaskiya ne kawai. Dama Abubakar da Umar ma tun farko ma su ma da bai kamata ba da Usman din, Aliyu ne ya kamata. Yanzu tun da Allah ya sa ya riga ya hau, to dole shi ne shugaba, kuma dole abin da yake so shi za a rike yi. Sun koma su masu fitinan nan sai sun koma sun manne da shi Mu'awiya kuma suna auna masa cewa su ne za su ba shi haɗin kai, tun da dama yankin da yake kenan. Saboda haka ba zai yiwu a ce a yi shugaba guda biyu ba, dole a yi da sauka ya bar shi. Shi kuma gwamna ne, shi kuma Aliyu khalifa ne da gaba ɗaya aka naɗa shi. Fitinan mutane tun suna renawa sai yana ƙara yana kumburi. Wannan sai ya yi sanadi sun yi wani yaƙi da aka kira Ghazwatul Jamal. Abin da ya faru a wajen wannan yaƙi shine mutane mata kaman Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ita matan Aliyu ne, sai su sun kasance tare da mutane a lokacin da su bangaren Muawiya suna kokarin kawo tashin hankali, bangaren Aliyu na kokarin mayar da su, sai abin ya zama yaki. Da aka je wurin yakin sai aka tafiyar da Fatima matan Ali, ita kuma yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To ita tana zaune akan rakumi, tana ta bayan sau, amma tana kan rakumi tana kallon abin da ake yi. Da tana kallon abin da ake yi, sai su masu yaƙi da ɓangaren Muawiya, in mutum ya juya baya haka ya angi Fatima kan rakumi, sai ya ji kamar yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a zaune a wajen. To sahabi kuma yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka san ba da sauki za a yawo ba. Saboda haka da sun juya suna ga Fatima, sai su ji kamar Annabi ne a bayan su yana kallo ya ba su umarni a yaƙi, ba saurarawa. An yi yaƙin ya samu sauki, abin ya gagara. Shi ne wani a cikin wannan ayarin nasu na su Fatiman ya fahimce kallon Fatima kan raƙumin nan shi yake ƙara wutan bala'in nan, sai ya tsaga ya je ya sare kafan raƙumin.
sai raƙumin ya faɗi. To da sun daina kallon Fatima sai rikici ya ƙare, da taimakon Allah cikin sauƙi fitinan ya ƙare. Na ba da wannan labarin domin a gane asalin yadda aka fara samun damuwa. In ba haka ba, da kafin lokacin nan tsakanin sahabbai babu damuwa, dukkan su fahimtar su ɗaya ne, sai dai ɗan ƙaramin bambancin fahimtar da ba a rasa ba. Zan sake yin tambayan da aka yi yanzu in ce, wa ya kashe Hussein bin Ali bin Abi Talib, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Zai iya yi wa yanzu na bi makafin a cikin karatu, amma zan fara yin tarihi, sai dai ba zan damu na rika karanta maka larabci ba, sai in abin da ya zamo yana da muhimmancin faɗi da larabci, saboda wanda zai iya yi wa a ce sun yi jayayya. A farko zan fara baka labarin wane ne Husaini, amma ba tarihi ba, labarin haihuwa kawai da dangantaka. Husain shine Husain dan Ali dan Abi Talib radiyallahu anhuma. Aliyu dan Abdul Muttalib, dan Hashim, dan Abdul Munaf, dan Qusay. Ana masa alkunya a ce Abu Abdullah. Mamar shi ita ce Fatima bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. No. Ina nake? Okay. Maman shi ita ce Fatima, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya haife ta da matacci ta farko Khadija bintu Khuwailid. Wannan shine Hussein dan Abi Talib kenan. Mutum na biyu shi Ibn Sa'ad ya yi ƙarin wani bayani cewa Fatima ta ɗauki cikin Hussein 5 ga watan Zulqa'ada a shekara na 3 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tsakanin haihuwan Al-Hassan da Hussein kwana 50. Wannan tabbas zai iya yiwa wannan tsakanin haihuwan, saboda su matan Larabawa mai daraja ba ta ba yaro, sai dai a nemi mai shayarwa ya shayar. Ita ko za ta ba shi nono na farkon da aka haife shi ne kawai, amma ɗan lokaci kaɗan za ta ba mai shayarwa, ana biyan mai shayarwa. Saboda haka zai iya yiwuwa bayan kwana 50 da haihuwa ta ƙara wani haihuwa ko ta ƙara yin ciki. Allah ya sa an fahimce ni. Yanan Al-Hassan ya girme shi da kwana ya girme shi da watannin haihuwa, amma an samu cikin shi da kwana 50 bayan haihuwan Al-Hassan. Allah ya sa an fahimce. Na biyu, wannan bayanin na samu a cikin littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'di wa na Ibn Sa'd. Waye Muawiya dan Abu Sufyan? Muawiya shine dan Abu Sufyan, dan Harb, dan Umayya, dan Abd Shams, dan Abdul Munaf, dan Qusay. Maman shi sunanta Hind bintu Utba, ita ce ta jagoranci a kashe Hamza a ranar yakin Uhud, saboda Hamza a ranar yakin Badr shine ya kashe mata dan uwan babanta, ya ko kuma babanta ma, kuma shine ya kashe ɗanta guda ɗaya. Saboda haka ita ce ta yayan washi bawanta ne, ta ce idan ya iya kashe Hamza a ladan dan uwanta, ɗanta da kuma babanta da Hamza ya kashe ta'yan take, shi kuma washi ya yi kokari haka ya faru. Wane ne Yazid bin Muawiya? Abin da ya sa na bukaci na bara takaitaccen lokaci ko tarihin mutanen nan guda 3, saboda duk bayanin zai gewaya a kan su. Tayyib, Yazid bin Muawiya shine Yazid dan Muawiya, ana masa alkunya a ce Abul Khalid
shi ne ya zamo khalifa al-umayya bayan baban shi a shekara na 50 a shekara na 25 ko da shida ya yi khalifanci bayan baban shi, to amma kuma bai dade a khalifancin ba. Bari na sake tambaya na in ce, wane ne ya kashe Husaini? Ba Yazid ba ne, Yazid bai kashe Husaini ba. Saboda masu la'ana na taɓa kiyayewa wani lokaci da daɗewa, ba 'yan shi'a kawai ba. Na kiyaye wani mutum a lafiyar nan yana cikin malamai da ake kallon su a matsayin malamai. Wani lokaci ya je gun wa'azin mauludi a wajen ya ce, Yazidu dan Muawiya Allah ya tsine mishi albarka saboda shine ya kashe Husaini dan Aliyu. Gaskiya lokacin da na ji magana raina na ji zafi, sai dai maganan tsakani na da su ba fahimta mai kyau, saboda haka ba zai yi na ji na ce komi ba. An ba haka ba, gaskiya tun a lokacin abu yayi mun zafi, saboda ina da sanin cewa Yazid bai kashe Husaini ba, kuma bai yi umarni a kashe shi ba. Abin da Yazid ya yi shine wani abu ya faru lokacin da Aliyu yake an zaɓe shi khalifan nan, lokacin da akwai rashin jituwa tsakanin shi da Muawiya nan, mutanen yankin Sham waɗanda su ne asalin 'yan shi'a, su ne a lokacin ana kiransu kawari, su ne asali da suka fara yi shi'a, to su waɗannan su ne suke kiran kansu shi'atu Ali. To a lokacin da shi Aliyun yana nan, sun taɓa ce da shi ya zo za su taimaka mishi domin ya ci nasara a kan Muawiya. Su suna goyon bayan Ahlul Bait ne. Wannan ya ba da dama Aliyu ya amince, ya kama hanya ya tafi. Da ya tafi sun saba masa alƙawari. Da ƙyar ya samu daman gudowa ya dawo Madina. Allah ya kare shi. Bayan da wani mutum kuma, Ibn Maljam, domin lokacin wani abu ya faru a wannan tsakanin. Yaƙe-yaƙen da yana gudana a ɓangaren Muawiya da ɓangaren Aliyu, sai wata rana yaƙin ya sake kunduwa a wajen Nahrawan. A wajen yaƙin sai mutanen Aliyu sun fi ƙarfin sojojin Muawiya. To Muawiya tare da shi akwai Amr ibn al-As. Amr ibn al-As mutum ne mai karfin kokowa, yana da wayo sosai da basira. Da ya ga za a fi karfin su, sai ya ce ma Muawiya, ka ba sojoji umarni, kowa ya dauki alkur'ani ya sa a tsinin mashin sai daga. Idan su mutanen Aliyu suna ganin mashi an sa alkur'ani an daga, ba za su yi yakin ba kuma, don da dai alkur'ani ya fi komi da idon su. Sai duk sojoji suna ɗaukan Qur'ani suna sakawa a mashin sai su daga. Tsakaninmu da littafin Allah, sai yaƙi ya kare. Sai aka ce to, sai shi Amr ibn al-As ya ce ya kamata Aliyu ya amince ya bada wakili, shi ma Muawiya ya bada wakili su zama, duk abin da sun hukunta shi kenan magana ya kare. Sai ai hukunci da littafin Allah. Sai ɓangaren Aliyu tun da su musulmi ne mana, su sabbin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi yawa ma a cikin. Da wannan dalilin abin da ya faru shine sai yaki ya dakata, Aliyu kuma ya amince da haka. Kowa ya bada wakili, sai Aliyu ya bada Abu Musa al-Ash'ari a matsayin wakilinsa. Shi kuma Muawiya ya bada shi Amr ibn al-As a matsayin wakilinsa. Da suka zo yin zama, to akwai mutane sun taru su ji meye za su faɗi. Sai Amr ibn al-As ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, yanzu a fahimtarka me ya kamata a yi da zai kawo gyara? Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce abin da ya kamata a yi shine da Aliyu da Muawiya duk su sauka. An sun sauka dukansu fitina ya kare, tunda kowa ba shugaba bane ba zai bada umarni kuma. Sai Amr ibn al-As ya yi shuru ya ce ka yarda da wannan? Sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya ce na gamsu da abin da na faɗi ma.
sai ya ce to ka yarda Aliyu ya sauka, sai ya ce na yarda, saboda a fahimtar shi ya amince shugaban shi ya sauka, shi ma Amr ibn al-As ya amince shugaban sa ya sauka. Sai Amr ibn al-As ya ce to ka faɗi da ƙarfi kowa ya ji, sai ya faɗi da ƙarfi kowa ya ji. Sai Amr ibn al-As ya ce kowa ya ji. Abu Musa al-Ash'ari ya amince cewa shugaban da yake wakilta Aliyu ya sauka, aka ce sai ya ce to ni wanda nake wakilta Muawiya bai sauka ba, yana nan. Yanzu tun da nashi shugaban ya sauka, yanzu kowa ya gamsu shugaba guda ɗaya ne yanzu kenan. Yanzu Muawiya ne kaɗai shugaba. Daga nan sai kuma wuri ya sake rikicewa, wuri ya fara tajin. To su mutanen Sham da suka muya Aliyu alƙawari za su taimake shi nan, a daidai lokacin sai sun zame sun ce ba su tare da shi kuma. Yanzu tun da dai wakilin shi ya yarda cewa ya saukar da shi kenan ya sauka, ba su tare da shi. In kuma ba haka ba, to me ya sa tun farko an amince da wannan? Kuma idan ana son a sake dawo magana to a yi hukunci da alƙur'ani. Sai an naɗa su ba su yi hukunci da Qur'ani ba, an yi wani hanya da ma saboda haka ba ruwan sai sun bijire. A nan kaga Aliyu ba shi da ƙarfin da zai sake yakin kuma, domin masu taya shi yaƙi mafiya yawansu su ne, su kuma yanzu sun ƙi, su ne ‘yan shi'a na asalin kenan. Da suka ƙi an watse a wajen, an koma Madina. Sai mutanen Aliyu a Madina suna tare da shi. Saboda haka tun da dai a fahimtansu Amr ibn al-As ya warware musu alƙawali, ya kawo dabara ya bata lamarin, to yanzu Aliyu yana nan a shugabancin shi bai sauka ba. Su ma Muawiya suna nan akan cewa Muawiya shi kaɗai ne khalifa. To ana wannan halin sai su waɗannan 'yan shi'a har yanzu sai sun yi tunanin ya kamata a kashe mutane ukun nan, in ba ya kaba ba za a zauna lafiya ba. Waɗanda za a kashe Aliyu, za a kashe Muawiya, za a kashe Amr ibn al-As. Saboda haka sai sun naɗa ma kowanne wanda zai je kashe shi. To masu kashe Muawiya da suka je an gane su, an kama su, an kashe shi. Me je kashe Amr ibn al-As shi ma an kama shi, an kashe shi. Me je kashe Aliyu shi kuma da ya je Aliyu ya fita yana kira a zo a yi sallah, ya je ya kashe Aliyu. Ya aikatarin kashe Aliyu, bukata shi ta biya. Suna sa ibn Maljam da ya kashe Aliyu, sai a Madina wanda suke nan tare da sauran musulmi sai suka fara tunanin to tun da Aliyu yanzu an kashe shi, wa ya kamata ya zamo khalifa? Sai suka ce ɗansa Al-Hassan. Daga nan sai aka zaɓi Al-Hassan ya zama khalifa. Da aka zaɓi Al-Hassan, amma yaƙi kuma da tashe-tashen hankula sun ki karewa. Sai Al-Hassan ya ce inda Muawiya zai amince, to da za a bi wata hanya a daina kashe-kashen da kuma musulmi su ne suke kashe juna. Saboda haka shi yana da fahimtar in dai Muawiya zai amince, akwai hanyar da za a bi a magance damuwar ta kare. Sai aka je aka ba Muawiya labari. Sai Muawiya ya ɗauki wani envelope na gwamnati da letterheading na gwamnati, sai ya ba 'yan saƙo ya ce su kai Al-Hassan bin Ali duk abin da yake son a yi don a samu zaman lafiya ya rubuta a nan, ya mishi alƙawari ya karba tun ma bai rubuta ba. Da aka kai sai Al-Hassan ya rubuta damuwan shi, mutanen da suke gwamnatin Muawiya ko sun hau mimbarin wa'azi suna zagin baban shi Aliyu, suna la'antar baban shi. Idan wani abu ya faru suna kokari su ƙara raba kan musulmi, shi yana jin zafin haka. Kashe-kashen da ake yi da zubar da jinin musulmi shi baya jin daɗi. Saboda haka damuwan shi a daina abubuwa biyu, kar a zage baban shi kuma kar a sake yaƙe-yaƙe da tashin hankali. Sai Muawiya ya sake tabbatar mishi, ya aika da aka kawo mishi wasu kakanninsa ya ce a ji a ce mishi duk abin da ya faɗi ya gamu. Ya ce to shi kuma ya sauka ya bar masa shugabanci ya yi abu. Daga nan fitina ya yi sauki, damuwa ya kare. Amma tun da Al-Hassan ya sauka, yanzu kaga kana fahimtar cewa yanzu ba rikici kenan, an amince da Muawiya ke gani.
to amma kafin Alhassan ya yi wannan sai su mutanen da suka yaudare Aliyu nan sai sun sake aika ma Alhassan cewa kar ka yarda duk abin da ya faɗi ƙarya ne, muna nan Sham za mu taimaka maka, ka fita ka zo za mu goyi bayan ka. Ya ce ba don zo, ni ba na son su sun yi ya ce ba za ni ba. Daga ƙarshe sun bar shi. Bayan ɗan lokaci kuma shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rasu, ya rashin lafiya ya rasu. Bayan ya rasu sai aka fara tunanin me mataki na gaba. Ya kamata ɗan uwan shi Husaini ya zama khalifa. Sai Husaini suna faɗi sai ya amince ya zama shi ne khalifa. Sai su mutanen Sham da yan Shi'a nan sai suka sake ce ma Husaini ya zo za su taimaka masa akan Muawiya domin ya zama shi ne khalifa. Sai ya amince cewa zai je. Sahabbai su Abdullahi bin Umar sa'o'insa suka ce kar ka je. Ya ce saboda me, tunda dai za su koya masa baya zai yi khalifanci, zai gyara duk damuwan da ake ciki. Suka ce kar ka je, ba su da alƙawari, yan Shi'a mai yaudara ne, kar ka je. Sai dai tun da Allah ya kaddara kwanan shi ya kare, ya amince ya kama ni, ya ɗauki matan shi, ya ɗauki 'ya'yan shi ya kama ni. Sai yan kaɗan masu masa rakiya sun kama ni. To a lokacin a lokacin shi ma Muawiya daga bayan kashe Aliyu da kaɗan ya rasu, bayan da ya amince da maganan Alhassan an janye da kaɗan sai ya rasu. Da ya rasu amma yana da gwamnati ko ina shi ne ya naɗa gwamna. To a yankin inda yake sai ya naɗa gwamnansa shi ne Ibn Zayyad. Shi Ibn Zayyad shi ba mutumin ba sahabi ba ne, dai shi yana tare da ɓangaren Muawiya kawai. Kaga su a nan karatu ko fahimtar addini yadda ya kamata ba kamar sahabbai ba ne. To tun da yana khalifanci a lokacin Yazid bin Muawiya kuma shi yake khalifanci. To tun da shi yake khalifanci da ya samu labari, shi Yazid an ba shi labari cewa mutanen yankin Sham da yankin Kufa sun yi alƙawarin cewa za su taimaki Husaini ya zo domin a yi maka fito na fito a yaƙe ka. Sai ya ce ma gwamna sai Ibn Zayyad kar ka bari ya yi shugabancin, ka nemi yadda za ka hana ka, amma duk halin da ake ciki ka mun bayani. To ya kama hanya yana son ya je Kufa saboda mafiya yawan 'yan Shi'an suna wuri. To yana kan hanya kafin ya je sai ya je wani wuri da ake kira Karbala. Su kuma sojoji shi Ibn Zayyad ya riga ya tura su ya ce su je duk inda sun ga Husaini za su ɗauki mataki, shi kuma shi ne kwamanda da kanshi yana cikin suna tafiya tare. To lokacin da Husaini ya iso Karbala su ma sun fito, amma kamar yadda nan gaba zan karanta maka, dan Shi'a ne ba da labarin ya ce za su kai wajen mutum 200 da suka fita yaki. Shi kuma ba shi da mutane da yawa, shi da iyalan shi ne kawai, sai yan masu shirkiya yan karan. Da ya zo Karbala sai sun tare shi a wajen. Da suka tare shi suka ce ba za ka ko ina ba. Sai ya ce da su me ya damuwa, suka ce kawai inda za ka ji a taimake ka kai shugabanci shine ba zai yi ba za ka ba. Sai ya ce to na gamu, yanzu ku bar ni in koma Madina. Suka ce ba za ka koma ba. To ku bar ni in je in sami ku kai ni wajen shi Yazid da kanshi in yi magana. Suka ce ba za ka ji ka gan shi ba. To ku bar ni in yi tunanin abin da zan yi in rabu da ku, ba na hakura ba ta shugaban zan ce ba za ka tafi ba. To shi jika Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai ka sha jin tarihin Aliyu baban shi yanda yake ala a wajen daukan ba dadi. Saboda haka sai ya auna cewa to inda haka ne duk abin da zai faru ya faru. Daga nan sai an bude fage.
su da shi an kama yaki da suka yi ta yaki an ce ya yi katarin kashe mutane da yawa a cikinsu to amma suna da yawa sosai masu bada tarihi sun ce su mutanen duda kafircinsu ko kuma duda cewa su sababbin musulmi ne suna kaucewa wajen kai mishi tsara da garaje daga ƙarshe aka samu wani mara albarka ya daddage ya kai mishi tsara ya raunata shi to da takwabin shi ya waɗi shi ya kai takwabi ya tsare shi ya kake kaji wanda suka kashe Hussein amma bari na nema maka bayanin nan a wajen malaman shi'a watakila insha Allah ta'ala zai kara fito da bayanin a fili malamin shi'a a cikin littafinsa sunan littafin Rihabu Karbala a shafi na 60 zuwa 61 yake cewa ya ce ahlul kufa lam yaktafu bi tafarruq al-imam al-Husayn ya ce mutanen kufa ba su wadatu da fita da rashin amincewa da ba da haɗin kai ga Husaini ba har ma abin da suka yi shine annahum bada'u sun fara yusari'una fil khuruj suna fita ila Karbala zuwa Karbala wa harabul Imam al-Husayn domin su yaki mutanen su yaki Imam Husayn sai dai karka manta da ya kira mutanen Kufar nan yana nufin su yan Shi'a masu alƙawarin nan su ne suka fito daga Kufa sun kama hanya sun je su yaki Husayn a Karbala alaihi salam ya ce wa fi Karbala kanu yusari'una sun kasance suna sauri ila tarjilil mawaqif suna tsatsara wuraren tsayewa domin yaki allati taraza shaytan abinda yake yardar da shaytan yana so wa taqallubur rahman abinda ke fusata Allah mai rahama masalan najd yace misali zamu sami akwai wanda ake kira Abu al-Hajjaj baraza bil ams wanda shine a baya ya fita a bayyane fil kufa wa ka'annahu hami hima ahlul bait lokacin da suna yaudaran Aliyu ya zo nan ya ce to shi wannan mutumin shine ya fito yana ta bayani a bada haɗin kai yanda za a taimaka ma Aliyu to su ne sun tashi sun je Karbala sun haɗu da Aliyu sun haɗu da Husaini sun kashe shi a wajen wa ka'annahu hami hima ahlul bait kaman shine mai tsare mutuncin ahlul bait wal mudafi anhum kaman shine mai tunkude fitina a madadin su wallazi yaqulu jayshan wanda shine ya zama komandan sojoji da inqadul azim hani domin shi Hussein lokacin da sakon su yazo da farko sai ya tura azim hani yana dangantaka da shi a matsayin wakilinsa ya je ya ji musu menene maganar mutanen da ya je sai su mutanen sun kashe wannan ɗan sakon Husaini shi kuma Husaini duk da haka tunda Allah ya kaddara a wannan halin ne kwanansa zai kare ya kama hanya ya zarce ya tafi bin urwa yabdalu kulla mawqifihi a zahiri yana cika kowane matsayinsa a bayyane hada liyattahimma al-imam al-Husayn yana son ya tumi imam al-Husayn ya zarge shi bil khuruj an ad-din cewa ya bar addini kazan laifin Husayn da suna tuman shi ya bar addini ba da sun ce a kashe Aliyu a kashe Muawiya a kashe Amr ibn al-As yawa abin da yasa saboda a wajen su ma waɗannan din sun kafirta don ba su yi hukunci da littafin Allah ba a yanzu da Husaini ya amince a je a zaɓe shi a taimake shi ya shugabanci shi ma bai amince da hukunci da littafin Allah ba saboda haka shi ma ya bar addini ya kamata a kashe shi ya ce fa ta'ammalin nassin tali kai la'akari da nassi ne biyowa wa kana amrul hajjaj ya kula ashabihi yana ce ma sojojinsa
qatlu man maraka min ad-din, ku kashe wanda ya bar addini. Wanda yake nufi ya bar addini shine Husaini da mutanen gidansa da wanda suke musu rikiya, yana cewa wanda duk ya bar addini ku kashe shi. Shine suka je suka yi yaƙi da Husaini. Kila ya faɗi wannan a lokacin da ya lura cewa suna kakkaucewa ba sa son su kai tsara a wajen Husaini, saboda haka yana karfafa su kashe duk mutumin da ya fita daga addini. Ba wani maganar cewa wato la'akari da wani shi jika annabi ne, duk shiri ne. Tayyib, wannan bayanin yana cikin wani littafin da ɗan shi'a ya rubuta, Rihabi Karbala, na faɗi shafi na 60 zuwa 61. Za ka iya samun wannan bayanin har yanzu a cikin Al-Wajiz Al-Muqayyad, shi ma ya kawo wannan bayanin. Dan shi'a wani daban kuma sunan shi Kazimul Ahsa'i An-Najafi, shi kuma ya ce inna jayshan ladina kharaju li harbil Imam Hussein, lallai sojin da suka fita domin su yaƙi Imam Hussein alaihi salam, 300,000 sun kai 300,000, kullum min ahli Kufa, dukansu yan shi'an Kufa ne. Zai suka fita suka je domin su yaƙi Hussein dan annabi, jika annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce laysa fihim shamiyun, a cikin su babu mutumin sham ko daya, wala hijaziyun, babu mutumin Hijaz, yankin inda ahli sunna sun fi yawa, yankin su Madina da yankin Makka, ba ko mutum ɗaya a wajen. Wala hindi, ya ce babu mutumin Hindi, wala pakistaniyin, ba mutumin Pakistan, wala sudaniyin, ba mutumin Sudan, wala misriyin, ba mutumin Misra, wala afrikiyin, ba mutumin Afrika, bal kullum min ahli Kufa, dukkan su mutanen Kufa ne. Kata jama'u, dukkan su sun taru min qaba'ilin shattara, gabiruwa babbanta, suka kokari su kashe Hussein bin Ali. Wannan bayani yana cikin littafin ɗan shi'a da ya masa suna Ashura'a, shafi na 89. Al-mu'arrikh shi'i, wani malamin tarihi ɗan shi'a sunansa Hussein bin Ahmad Al-Barraqi An-Najafi, ya ce Al-Qazwini ya ce wa mimma naqama ala al-Kufa, daga abin da ya sa mutanen Kufa suka ji zafi, annahum ta'anu al-Husayn, suna sukan Husayn bin Abi Talib alaihi salam, wa qatalu, suka kashe al-Husayn alaihi salam, ba da alista da bayan su da kansu ne sun kira shi yanzu za su taimake shi, sai sun ji sun kashe shi a Karbala. Wannan bayanan duka suna nuna maka cewa wanda suka kashe Husaini in shi'a ne, ba Yazid ba ne. Har yanzu wani ɗan shi'an mai suna Jawad Muhaddasi ya ce waƙar adabta kulla hadhihi al-asbab, haƙiƙa ka tattali waɗannan dukkan sabubban, ila an yu'ani minhum al-imam Ali alaihi salam, ka zai baka dama kasancewa Ali alaihi salam ya sha wahala da mutanen nan. Wa wadaha al-imam al-Husayn imam al-Hasan, wannan fitinan ya fuskanci imam al-Hasan wato yayin Husayn alaihi salam, su ma sun yaudare shi. Wa qatala bainahum Muslim bin Uqayl, wanda shi ma wakilin al-Hasan ne. Lokacin da suka ce je yakin nan ya tura wakili, sun kashe shi ma. Anan su za su gayyace ka su ce ka zo, sai su da kansu su tare ka su kashe ka. Marubucin na kusa gama abu insha Allah. Marubucin littafin da ya masa suna Muawiya ya ce inna Yazidan lam ya'mur bi qatl Husayn, ya ce tun asali Yazid dan Muawiya bai umuri da a kashe Husayn dan Ali radiyallahu anhu ba, bittifaqi halin nakal, duk masu dauko labari sun guda duka su yi ittifaqin cewa Yazid bai umuri a kashe Husaini ba. Walakin kataba ila ibnu Zayyar, sai dai ya rubuta ma gwamnati ibnu Zayyar
an yamna'ahu ya hana shi an wulayatul iraq kar ya je ya samu dama ya shugabanci iraq wal husayn radiyallahu anhu shi ko husayn radiyallahu anhu kana yazunnu an al-iraq ya kasance yana zaton cewa mutanen iraq su ne mutanen yankin kufa kenan yansurunahu za su taimake shi wai wafuna lahu bima katabu ilayhi za su cika masa alƙawarin da suka yi masa fa arsala ilayhi ibnu ammi sai ya tura masa dan amminsa sunansa muslim bin uqayl falamma qatalu musliman da suka ce muslim wa gadaru bi sun yaudare shi wa baya ibnu zayyad sai suka amince suka yi wa ibnu zayyad gwamnan yazid bin muawiya suka yi masa mubaya'a arada ruju Hussein ya so ya koma ba adrakatu asariya azzalima waɗannan sariyan azzalimai suka tare shi suka kama shi a Karbala fa talaba ya nemi an ya zaba ila Yazid su bar shi ya je ya sami Yazid yayi magana da shi aw ya zaba ila Sagar ko kuma ya je su bar shi ya kama hanyar shi ya je Sagar daga nan ya wuce ya tafi abu shi aw ya ta ila baladi ko ya koma Madina falam yumakkinuhu min shay'in dinki min zalika hatta yastasira lahum har ya samu damuwa da su famtana'u faqataluhu suka kyamincewa suka kashe shi ko suka yaƙe shi hatta kutila shahidan har an kashe shi a matsayin mai shahada muslimu wanda aka zalunce shi radiyallahu anhu walamma bara zalika Yazid lokacin da labari ya je wajen Yazid cewa mutanen ibnu zayyad fa sun kashe Hussein dan Aliyu akara tawajjuh ya nuna jin zafinsa kowa yana kallo ala zalik wa zahara buka ya kama kuka yana ta kuka a bayyane mutane suna gani har yana zamowa abin tausayi ya shiga cikin gidansa yana ta kuka walam yasbilahu hariman bi aslan mun asali ma bai zubar da mutuncin Husaini ba lokacin da ya samu wannan labarin bayan ya yi ta kuka sai ya ƙara da cewa aje a kawo mishi ‘ya'yan Hussein da abokan tafiyarsa duka a kawo mishi da aka kawo su ya girmama su ya mutunta su sosai sannan ya sa a yi musu rakiya a koma da su Madina kar wani abu ya same su idan da a ce da son ransa ne an kashe su zai yi haka ba Yazid ba bakin shi a ciki har yanzu marubucin littafin ansabul ashraf shi kuma yana cewa mawqif Yazid bin Muawiya rahimahullah min qatl Hussein matsayin Hussein dan Muawiya lokacin da yace an kashe Hussein kataba Ubaydullah bin Zayyad ila Yazid Ubaydullah bin Zayyad ya rubuta wasiqa akai ma Yazid bin Muawiya yukhbiruhu yana bashi labari bima hadatha da abin da ya faru na kace Hussein wa tashiruhu kuma yana neman shawaransa fi sha'ani abna'i Hussein ya zai yi da ƴaƴan Hussein da ya kama yanzu sa'i da matansa falamma balaga al-khabar ila Yazid bin Muawiya lokacin da labarin nan ya iso gun Yazid bin Muawiya baka yayi ta kuka wa qali ya ce kuntu arda min ta'atihim ni ɗaya na kasance ina amincewa da biyayyarsu ai al-Iraq su mutanen Iraq bidun qatl Hussein amma ban amince su kashe Hussein ba ya ce la'anallahu ibnu Murjana ya ce dan Murjana sunan maman ibn Yazid Zayyad kenan ya ce Allah tsine mishi laqad wajadahu hakika ya same shi ina sa ko laqad wajadahu ba'idun rahim minhu ya sami kanshi yana da nisan dangantaka ko tausayi game da Husaini dan Abi Talib amma wallahi ya ce wallahi law anni sahibun da ni ne na kasance tare da shi la afautu an gudana yake mishi wa rahimallahu Husain Allah ya cikan Husain ka dubi wannan bayanin ansabul ashraf juz'i na 3 yadi na 219 zuwa da 20
da wannan ne nake yanke wannan bayanin saboda ina lura da lokacinmu ya yi nisa, amma na sake tabbatar maka da cewa ba Yazid ko wani da ke da dangantaka da Muawiya su ne suka kashe Husaini ba su wani. Asali ma a tarihin Muawiya yana cikin sakatarorin Annabi sallallahu alaihi wasallam masu rubuta masa Alƙur'ani. Amma kaga duk mutanen nan sun ce shi ma ya zama kafiri, suna ta tsinuwa duk dangin shi duk kowa da kowa a wajen su kafiri ne. To kai kana nuna mu lokacin sallah ga masu tambaya na kawa jiya kare yana kallo ba ruwanka. Masu tambayan nan ko su yakuri mai sallah sannan sai na amsa, ko kuma mutane su yakuri na amsa tambayar sai dai tsoron kar ya sake jan ana ruwa. To an mun yanke karatun yanzu waye zai fita ya tafiya ruwa? Ai hakuri a amsa tambaya. Me tambayar ke cewa Allah ya ƙara malan lafiya har da kai da sauran musulmi da ne san kwana mai alheri. Malam shin ya ishe ni hujja in kafirtar da ɗan shi'a wanda kafin ya shiga addininsu suna cewa ka shaida cewa Abubakar, Umar, Aisha suna wuta, ba su kaɗai ba har da Hafsa ita ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har da Usman duka a wajensu suna wuta. Shin wannan ya isa ka ce musu kafirai? A ƙara mana bayani malam. Na kasance ina ce ma kowane ɗan shi'a kafiri. Abinda ni nake cewa shine ba a sake hukunci akan mutane gaba ɗaya da hukunci guda ɗaya. Zai iya yiwuwa ba kowane ɗan shi'a ne yake shaida da wannan ba. Wani ko ya ce shi ɗan shi'a amma ya faɗi ne kawai kila, amma gaskiyar magana zai yi bai san gaskiyan abin da na faruwa ba. Abin da ya fi dacewa kafin kafirtawa a yi ƙoƙarin wayar da kansu, a rika bin irin hanyar nan da muka bi, a rika samun lokaci bayan lokaci ana shirya lecture ana wayar da kansu. Wanda ya ji gaskiya ya ƙi karɓan gaskiya ba abin da zai yana kamar na mishi kafirci in ya yi abin kafirci. Yi musulunci addinin gaskiya ne. Idan an tuna ina ga karatunmu na baya kafin mu gama littafin Talbis Iblis, ina ga na yi bayanin cewa abin da ke ba mu matsala shine muna kallon wani a matsayin cewa wannan tuntuni musulmi ne, ko kuma wannan mun san shi kaza ne, sai ya sa ko ya yi abun kafirci ba ma danganta masa. A gaskiya tsarin musulunci shine ko kuna kwana kuna tashi tare kuna sallah tare, a ranar da mutum ya yi abun da hukuncin wanda ya abun kafirci ne ka ce mishi abun da kai kafirci ne, ko ya tuba ya daina, ko in ya ci gaba ya zama kafiri. Shi ne gaskiyar musulunci. Saboda haka idan misali a ce dan shi'a ya san gaskiyan abubuwan nan kuma ya zo ya amince yana amincewa da abubuwan, ba abun da yana ya zama kafiri. Dole zai yi hakuri ya zama kafiri. In baya son ya zama kafiri to ya daina. Shi ne gaskiya da gaskiya kenan. Malam ‘yan shi'a su suka kashe Ali da Husaini. Ina amfanin muna cewa suna son su ƙarya ne. Ai dama duk wanda ya san karatun addini ko ka rika sauraron karatun zazzaki, ai zazzaki ya fi kusa da mu yanzu. Za ka rika samu yana sukar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ina tunanin ban manta ba wani lokaci kuni na yana ji na saurare karatun zazzaki ko na karanta a jarida, domin da ina yawan sayan jaridan Al-Mizan ina karantawa. Na iya kiyaye wani karatun shi da ya zazzagi Abu Huraira. Ya ce Abu Huraira wani mutum mai kwaɗayi ne kawai. To shine
wata rana ya je wani gida ya yi roƙo abinci don a ba shi abinci shi ne sai aka ce da shi akwai abinci amma kuda ya faɗi a ciki sai Abu Huraira ya yi ƙarya ya ce annabi ya ce idan kuda ya faɗi a cikin abinci a dulmiyar da shi sai a cire a yar saboda haka a maganan shi maganan ƙarya ne shi Abu Huraira makwaɗaici ne kawai ba wani mutumin kirki ba ne wanda zai zage su Abu Huraira isabillahi Abu Huraira nan kuma yana mare da manzo Allah ba sa rubuwa ku yaushe har idan shi manzo ya dan yi lokaci kaɗan kamar a ce an yi awa biyu bai ga Abu Huraira ba ko awa ɗaya zai nemi shi ina yake saboda yanda kullum suna manne wata rana Abu Huraira ya makara bai zo fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wuri ba ashe manzo yana cikin zulumin rashin ganin sa can sai Abu Huraira ya zo ya shiga sai manzo ya ce Abu Huraira tuntuni na kake sai ya ce ya Rasulullah ina da janaba ne to kuma ranar ɗazu na fita ina wucewa na ganka kana za ka shiga ta wani lungu to ni na fara shiga sai na hange ka shine na gudu na ɓuyi me yasa ya ce saboda ba na son na je na zauna da kai na da janaba domin na san mu haru ba na gurguwa shi yasa sai na gudu na ɓuyi yanzu na je na yi wanka shine na zo sai manzo ya ce subhanallah innal mu'min la yanjis sai bai imani ba ya zama wani jisa da ka zo ka zauna abun ka ba komai na faɗi maka wannan don na tuna maka cewa Abu Huraira in manzo yana barci to shine ba su tare da daddare an yi sallar isha kowa zai tafi ga wajen kwanciyarsa shikenan amma asuba na yi wanda zaka fara ganin su a wajen su suka Abu Huraira ne kun ne ke tare da shi to idan wani mutum ya zagi wannan a matsayin ba mutumin kirki ba ne to shi annabin da suke tare kullum mutumin kirki kenan a wajensa fi sabilillah gaskiyar magana yan shi'a suna kafita sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani mai daraja a cikin su a cikin manyan sahabbai duk a wajen su sun ce sun gida da bin aswad su ne suka rage a musulunci kawai bayan da annabi ya rasu sun kirga mutane 6 zuwa 7 sun ce su ne kawai musulmi sauran sabbai kaf to abubakar su ko kafirai ne suna da wani addu'a ana kiran shi du'a usna mai quraish wai idan kana son Allah ya karba maka addu'a to sai ka tsine ma abubakar da umar in ka tsine musu sannan sai kuma ka roki Allah biyan bukata Allah zai biya maka bukata ma'anan sa na mai quraish kuma ka biyu na qurayshawa amma waɗannan maganganun waɗanda suka rika yi ba fa a cikin sabbai ba ne waɗanda suka yi maganganun wasu mutane ne daga yankin iraki nan ne akwai karbala a wannan ƙasar a wannan yankin ne akwai kufa a wannan yankin ne akwai sham duk wannan yankin ne to tun da duka a wannan yankin ne su mutanen wannan yankin su ne yan shi'an asali kenan na baya-bayan nan sun gaji dutsen daga wajensu ne kuma har yanzu nan in ka lura shi'an na tsakanin iran da iraki sauran wurare ko an kira shi'a ba kamar wurare biyun nan ba to kenan anan kana fahimtar cewa tun da su ne masu wannan shegantakan tun asali har zuwa yau duk wanda ka ji suna taimaka ma shi'a asalin su daga yankin ne su shugabannin iran na yanzu ne suka fito da tsarin siyasar duniya domin yada shi'a duk kasashen da ke yankin sai su rika taimaka musu to amma har a wannan bayanin fa ni kuma da nake maka bayani a yanzu ina fi son a yakin da ake yi tsakanin Iran da America da Palestine na da waye sunansu Isra'il na fi goyon bayan Iran su ci nasara a kan waɗannan. Komin yadda mun iya fahimtar su a matsayin kafirai suna ikirari su ce su musulmi ne. Amma ba Amerika da ba Isra'ile bai taɓa ikirarin musulunci ba baya sun yaji sunan. Haka kuma su a wajensu kamar yadda shi sakataren tsaron Amerika ya gwadi. Ya ce su ba ruwansu ko kai sunni ko kai shi'i abokin gabonsu musulunci ne kawai in kai musulmi ne kawai shine suke adawa da kai idan ka fahimci wannan to komin kafircin da shi'awa suke yi waɗannan kafircin su sun fi sharri tunda suna fara da musulunci ne har da kai a ciki kenan
kai ma suna faɗa da kai. Abin da yasa suke faɗa da su Iraniyawan saboda suna ikirarin musulunci. Idan da ba sa ikirarin musulunci ba za su yi faɗa da su ba. Idan ka gane wannan, to dole ne mu fatan Allah ya sa su ci nasara akan Amerikawa da Isra'ilawa. Abinda da yawa ahli sunna suke tunani shine idan Iraniyawa sun ci nasara akan Amerikawa da Isra'ilawa za su dawo Iran za su dawo kan musulmi. Abinda ne nake cewa su dawo, insha Allah ba za su yi mu, Allah zai taimaki mu kansu da izinin Allah. In dai har za su yi wannan, Allah zai sa su ji kunya, ba za su ci nasara ba. Amma dai su ci nasara akan waɗannan ƙarnan ya fi dacewa. Kar ka manta cewa duk duniya an yi ittifaƙin cewa a amince a ba da ‘yanci ga Falastinawa. Amerikawa su kaɗai ne da su Isra'ilawa su ne suka ki amincewa su kaɗai. Duk duniya anna da yawa ƙasashen anna masu tuta da kos sun amince a ba su ‘yanci, amma waɗannan biyun sun yarda. Don me ba za mu yi fatan a ci nasara ba akan arnan? Kuma insha Allah ta'ala idan har zai iya yiwuwa a ce su Iraniyawa an su yi nasara akan arnan nan su dawo kan musulmi, ina tabbatar maka da cewa Falastinawa ma Allah zai sa su cikakin su da izinin Allah. Albarkacin ikirarin musulunci ne yasa suna iya abu da suke yi da Amerikawa yi, in ba haka baya sun fi karfin su. Allah ya sa muna fahimta. Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin musulunci, ya kuma bayyanar da gaskiya, ya sa mutane su kasance akan gaskiya a duk inda suke. Allah ya taimake musulunci da musulmi, ya kaskanta kafirci kafirai. Allah ya haɗa mu cikin bin Allah da manzo alaihi salatu wassalam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.